وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم بياك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته barka mu da saduwa wannan masallaci mai albarka Masjidul Mumtaz da ke nan Gurgu Mari a garin Maiduguri yau insha Allah ta'ala muna yammacin Litinin 13 ga watan Ramadan shekara ta 1447 wanda ya zo daidai da 2 ga watan 3 miladiya ta 2026 majalisinmu na karatun tafsirin alkur'ani mai girma kuma muna cikin tafsirin suratul baqara insha Allah yau zamu yi kokari mu fassara ayoyi kaman guda uku insha Allah آية 165 هزوا إلى 67 ومن الناس من يتخذ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرؤوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار Allah ya ce wa minan nas Allah ya ce daga cikin mutane akwai wadda man yattakhidhu min dunillahi andada akwai wanda suke rikan wasu alloli wasu ababen bauta koma bayan Allah yuhibbunahum ka hubbillah Allah ya ce suna nuna musu soyayya suna son su irin soyayyar da ake wa Allah madaukakin sarki wallazina amanu Allah ya ce su kuma wanda suka yi imani ashaddu hubban lillah suna tsananin nuna soyayya ga ubangijinsu walau yaral ladina zalamu Allah ya ce ina ma a ce da zaka ga lokacin da wanda suka zalunci kawunan su idh yarawna al'azab za su ga azabar lahira da irin bala'in da Allah zai saka su annal quwwata lillahi jami'a cewa dukkan wani karfi ya tattara ya zama na Allah madaukakin sarki gaba daya wa annallaha shadidul azab kuma Allah madaukakin sarki shine mai tsananin azaba ga bayin da suka kafirce masa wannan ayar Allah madaukakin sarki na isan mana sako ne game da wasu tawagar mutane wadda muna rayuwa da su bayi ne cikin bayin Allah halittar Allah ne ubangiji ne ya samar da babansu na farko annabi Adam alayhi salatu wassalam aka yi nasu har aka zo kansu ubangiji ne ke ba su ci ubangiji ne ke ba su sha ubangiji ne ke ba su iskar da suke shaka ubangiji ne ya ba su lafiya ubangiji ne ke biya musu bukatu da abin da suka roƙe shi da abin da ma ba su roƙe shi ba duka Allah yana musu a suna kafirce masa Allah madaukin sarki ke ba su arziki a suna kafirce masa Allah sarki ke biya musu bukata Allah madaukin sarki sai ya ce to irin akwai wasu cikin mutane wa minan nasi akwai wasu cikin mutane man yattakhidhu wadda suke rikan min dunillah koma bayan Allah andadan wasu allolin daban Allah madaukin sarki babu abin da ya tsana irin ka masa shirka shi yasa hadisin sahihain manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi cewa ya manzo Allah menene yafi kowane zunubi girma manzo Allah sai ce an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqaka ka sanya wa Allah madaukin sarki kishiya kili alhali Allah ne ya halicce ka duk wani laifi da bawa zai wa Allah laifin yana zama da sauki matukar bai wa Allah kishiya wajen bauta ba
ana Allah madaukin sarki kishiya wajen bauta ta fiska guda biyu. Fiska ta farko tace shirka babba, fiska tace shirka karama. Shirka babba shine a ɗauki bautar da ake wa Allah ɗungurungum ɗinta a wa wani Allah. Shi wannan wanda ake wa ɗin mala'ika ne, annabi ne, bawa ne cikin bayin Allah, salihi ko ba salihi ba, shedan ne, gunki ne, kabari ne, bishiya ce, ko ma me inda aka ɗauki abin da ake wa Allah aka ma wannan abin to ya wannan abin da yadda shi ya zama gunki. Amma abin da aka masa wannan abin na irin bautar da ake wa Allah idan bai yadda ba, bai amince ba, ba da yaddansa ba ne, shi bai da laifi, wadda ya masa ne yake da laifi. Yanzu kaga bautar da ake wa Allah madaukakin sarki na masa sujjada, na masa ruku'i, na kiran shi domin ya biya bukata, na kiran shi don ya yaye damuwa, na ya yaye jinya, ya ba da ya yaye matsaloli, irin shi ake wa Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Amma Annabi Isa bai yadda ba da yaddansa bane, ba da amincewansa bane, dan Allah zai tambaye shi a anta qulta lin nas ittakhiduni qala Allah ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin nas ittakhiduni wa ummi ilahayn min dunillah qala subhanaka ma yakunu li أن أقول ما ليس لي بحق ممتاز إن كنت قلته فقد علمته تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب ما قلت لهم إلا ما أمرتني به أن اعبدوا الله ربي وربكم وكنت عليهم شهيدا وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد. ranar kiyama Allah madaukin sarki zai tsaida annabi Isa yace ya Isa a anta qulta lin-nasi takhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah. Allah yace ya Isa wai kai ne ka gaya wa mutane cewa su ruke ka da kai da mahaifiyarka gyatumarka alloli guda biyu kuma bayan Allah? Annabi sai ya ce qala subhanak, zai ce tsarki ya tabbata gare ka, ma qultu lahum illa ma amartani bihi, wallahi ya Allah ban faɗa musu wani abu ba sai abin da ka umarce ni. Menene? ani ibudullaha rabbi wa rabbakum, ku bauta wa Allah, shine fa ubangiji na kuma shine ubangijinku. Ni ba Allah bane, ni ba dan Allah bane. Allah bai da da, lam yalid wa lam yulad. Allah bai da da, ni bawa ne cikin bayin Allah, ina da mahaifiya da ta naƙuda ta haife ni. Da haka ku bautawa Allah na ubangiji na da kuma ubangijinku. Wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim. Allah kuma ni na zan me ba da shaida ne a cikin su lokacin da nake cikin su. Falamma tawaffaitani, lokacin da ka dauke ni zuwa sama ya Allah, kunta antar raqiba alaihim. Allah kai ne ka zan me da kwantar lamuran su, wa anta ala kulli shay'in shahid. Duk abin da yake faruwa ya Allah kana halarce. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi. Allah ban gaya musu komai ba wallahi sai abin da ka umarce da shine ani ibudullaha rabbi wa rabbakum, ku bautawa Allah ubangiji na kuma ubangijinku. Wannan shine abin na faɗa ya Allah. Bayan shi Allah ban faɗi komai ba kuma ka sani ya Allah. Amma bayan mutuwa ta Allah idan wani akwai na biya taso ban sani ba. Allah madaukin sarki zai kira annabi Isa, ya kira mutanen su ci annabi Isa ne yace su bauta masa. Allah madaukin sarki zai ce to kai Isa ga mutanenka sun ce kai kace su bauta maka, zai ce wallahi Allah ƙarya ne. Zai ce Allah zai ce ya Isa ka nemo shaida, zai ce Allah ina da shaida. Sai ya ce waye shi, sai ce al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shi zai kawo mu cikin ajandar. Anan ne za mu zo. Sai a kira mu sai a tambaye mu. A ce me za ku faɗa game da mutanen annabi Isa da annabi Isa gashi ana kes. Ya ce kaza sun ce kaza, waye mai gaskiya? Zamu ce ya Allah annabi Isa ne mai gaskiya.
ya aka yi su ce ya Allah ya zo ya ce kada abota masa abota ma kai kadai to ku me ya san da ku sai mu ce ya Allah Qur'anin ka ne ya sanar da mu kuma Qur'ani maganar Allah ce wa man asdaqu minallahi haditha wa man asdaqu minallahi haditha qila hadisa da ka Qur'ani magana ka ce Allah kai ka ba mu labari daga nan case close annabi Isa ya ci nasara kaga Allah maɗaukin sarki babu abin da baya so irin ka sanya masa kishiya da aka ka ɗauki bauta gaba ɗaya da ake wa Allah kawa wani Allah wannan shi ake cewa shirka cikakkiya kafirci cikakke mai yi idan ya mutu ɗan wuta ne idan kana shakkar zaman shi ɗan wuta kai ma ka zama ɗan wuta za mu ji ayoyin da Allah ya magana yanzu babu abin da zai hana Allah sa su wuta a rahamar Allah da jinkan Allah su ɗin Allah ya hukunta wa kanshi cewa ba zai musu rahama ba in dai mutum ya mutu yana bautar wani Allah Allah ya wa kanshi hukunci cewa ba zai gafarta musu ba ba zai gafarta ba mun gane akwai shirkar da zai zama ɗan adam yana yin abun nema Allah amma kuma akwai kasan wani bawa cikin abin da yake shi ma wannan ya sanya Allah kishiya ne abin da ya shafi ibada ba a wa kowa sai Allah sallarka qul inna salati qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin kazo la sharika la wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin Allah ya ce gaya musu ya rasulullahi qul inna salati gaya musu ni fa sallar da nake yi wa nusuki da yankana da nake na dabbobi da soke raƙumai da nake yi wa mahayaya da rayuwata wa mamati da mutuwata lillahi rabbil alamin suna ga Allah ne ubangijin talikai ba wanda ise kashe ka sai Allah ba wanda ise ya kara maka rayuwa kuma sai Allah in dan adam ya ce zai kashe kan kaga ya kashe ka dama lokacin ka yayi idan lokacin ka bai yi ba wallahi mutum bai ise kashe ka ba kaga ba wanda ake wa sallah sai Allah ka tsaya za ka yi sallah sai wani a gefe mai gidanka a sirikinka a babanka a waye ɗinka sai ka ƙawatar da sallar ba ita ka saba yi ba dan ya ce ka iya dan ya ce ka ƙware dan ya ce Allah kake wa amma sai ka ɗan canza wani abu dan shi ko baka yi niyyar yi ba baka walaha ka je gidan sirikinka dan ya ce kai mutumin ƙwarai ne tara tayi sai ka ɗauki buta ka ce baba ɗan ya haƙuri abin minti biyu lokaci zai ɗan wuce zan ɗan yi walaha saboda na saba karshe lokaci ya wuce in dan manta yace a bismillah bismillah aka buta kai aula kai wala harka baka yi dan yace kana yi kai shirka ne idan kuma kana abu dan Allah ka saba kana wala harka yanzu sai ka zo gidan sayyinka sai dan wai karyace kai mai bauta sai ka ki nan ma kai shirka a'udhu billahi ba alaihi a'udhu billahi me ake so ka yi ka zama baina zalika qawama abinda zaka yi ka yi dan Allah kawai wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-dina hunafa'a wa yuqimu salata wa yu'tu zakata sai Allah ya ce wa zalika dinul qayyima Allah ya ce ba umarce su da komai ba sai su tsayi da Allah illa liya'budullaha su bauta wa Allah mukhlisina lahu ad-din suna ma tsaftace addinin su 100% ma Allah shi kadai hunafa su zama masu miƙa wuya ga Allah Allah sai ya gaya maka galibin ababen da ake samun irin wannan tare sai Allah ya ce wa yuqimu salata su yi sallar su dan Allah wa yutu zakata ka san ba da zakka mutum yana so ya ga an dauke shi a gidan TV Allah ya ce su ba da zakka dan Allah sai Allah ya ce wa zalika dinul qayyima wannan shine addinin da yake miƙaƙƙe wanda ba wannan ba kinan ba miƙaƙƙe bane Allah ka tsare mu dan irin wannan addini ba a so kai wani abu shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce la ahada aghyara min Allah babu wani da yake Allah kishi babu shi wanda yake Allah kishi ya halicce ka ya baka ci ya baka sha ya saka abu kazo kana raba wuta kana wa Allah kana wani bawa shi yasa manzon Allah yake cewa ranar tashin kiyama Allah madaukin sarki zai kalli masu yin aiki dan mutane Allah sai ce ga can wane da wane da kuka aiki dan su a gidan duniya ku tafi ku gani shin za ku samu sakamako wajen su ko ba za ku samu ba dan adam yana lada yana da aljanna ne bai da lada bai da zinubi bai da wuta bai da aljanna Allah ya ce wa qadimna ila ma'amilu min amalin fajalnahu haba'an mansura wanda suka aiki ba dan Allah ba
Allah ya ce za mu tattaro aikin mu kawo gaban su bawa yana murna masha Allah ai wannan sallah ta ce ai masha Allah wannan tarawih na ne wannan kaza na ne karatun Qur'ani na ne wannan ai kaza na ne Allah ya ce suna murna sai mu kawo ƙura ta sheke Allah ya ce ba ku yi danni ba ka'ida ta inji Allah shi kuma ni ne ina da kishi Allah ya ce ba ni karban aikin da ba danni aka yi ba na karba shi Allah bai so a abin da kuke yi yasa kaka yi ya zama bawa na da kaso a ciki Allah baya so kawai ka dauka baya so ka bari shi yasa manzo Allah yake cewa wa'annan wanda suke rikan wasu ababan bauta koma bayan Allah yuhibbunahum ka hubbillah suna son wa'annan allolin irin san da ake wa Allah malamai suna cewa son da ake wa Allah ba irin san da kake wa matarka ɗanka iyayenka ba shi bane shi san Allah so ne da ke da ɓangare guda biyu yana da ɓangaren ɗa'a yana da ɓangaren at-tarhib wa tarhib in kana so ka nuna mana kana son Allah ko kana so ka tabbatar kai mai son Allah ne yadda za ka gane shi ne duk abin da Allah ya ce ka yi ya zama kana yi duk abin da Allah ya ce ka bari ya zama kana bari duk abin da Allah yake so ya zama kana so duk abin da Allah bai so ya zama ba kai sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce man a'ta lillah wa mana'a lillah wa habba lillah wa abghada lillah mutumin da ya bayar dan Allah ya hana dan Allah ya so dan Allah ya yi fushi dan Allah manzon Allah ya ce imanin shi ya kai kololuwa amma lokacin da kake ubangiji na son wannan abin kai kuma sai ranka baya so sai ka fifita sanka akan san Allah to san Allahnka na jabu ne ba na gaskiya bane su ake ka haƙura da abin da kake so dan ka fifita abin da ubangiji yake so wannan shine ka zama bawa shi sai aka ce maka ma Abdullah bawan Allah kenan abin da Allah ke so shine priority ka ba abin da kai kake so ba lokacin da ya zama abin da kake so ne ya zama a gabanka ba abin da Allah yake so ba zuciyarka ta zan Allahnka ka aji Allah a gefe zuciyarka ta zan Allahnka أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه سبيلا wakila Allah madaukin sarki ce yanzu shin wannan wadda ya dauki zuciyarsa a matsayin Allahnsa ta ce masa yayi ban ce yayi ba zai yi ta ce ya bari ban ce ya bari ba zai bari Allah ya ce shin irin wannan ya rasulullahi zaka zan masa wakili ka zo gaban Allah kana ce Allah wannan shine wani me kaza ai irin wannan ba a masa wakilci a gaban Allah ba wanda ya isa wakilce ka lokacin da ya zan abinda ubangiji ke so kai baka so abinda Allah yake so kai ba shi kake so ba abinda Allah bai so shi kake so zuciyarka ita ce Allahnka a wani wajen Allah ya ce wa adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi wa ja'ala ala basirihi ghishawatan sai Allah ya ce faman yahdihi min ba'dillah Allah ya ce wanda ya dauki zuciyarsa ita ce Allahnsa shi yasa ba wai kana ganin mutum ya sa lata da uzza da manata da gunki da Jesus da waye ka ce shine arni ba kai ma kana zama arni baka sani ba zuciyarka ta zan Allahnka duk abin da take so ni bana hana zuciyata abin da take so zaka mata ta zan Allahnka ta ce kai zina zaka je kai zina ta ce kai caca zaka je kai caca ta ce ka sha 200 zaka je ka sha 200 ta ce kai kaza zaka yi ta ce kai ƙarya zaka yi kai sallah ba za ka yi ba kai kaza ba za ka yi ba zuciyata ba ta so kai ma yanzu zuciyarka ta zama maka niddan lillah kishiyoyin Allah zuciyarka ta shiga ciki ai ka gane idan matarka ce take hana ka bauta Allah ta zama kishiya ga Allah ƴaƴanka suke hana ka shi sa Allah masaliki yace innama amwalukum إنما أموالكم وأولادكم فتنة Allah ya ce da ‘ya'yanku da matanku suna iya zamantowa kishiyoyi ga Allah don suna iya zama muku fitina. ‘Ya'yanka su hana ka bautar Allah, dukiyarka ta hana ka bautar Allah ta zama maka kishiya ga Allah ta zama bala'i. Manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam wata rana yake cewa saura ƙiris in umarci wani ya ja mutane sallah in tafi zuwa ga gidan mutanen da ba sa fitowa su yi sallar jam'i tare da mu in ƙona su da su da matan da yaran duka a gidan mata da yaran sun zanto musu kishiyoyi ga Allah. Abdullahi dan Umar ya auri wata kyakkyawar budurwa a garin Madina sai zama idan zai fito sallar asbahi da yana sahun gaba daga baya sai fara zuwa sahu na biyu sahu na uku na hudu wata ran a waje yake samun sallah Umar dan Khattab ya ce wallahi sai ka sake ta baba ina son ta yace ko kana son ta
ta fara shiga al'amuran addinin ka sai ka sake ta. Yace ya Rasulullahi babana fa ya ce in saki matata. Yace kai babanka Umar din na cewa ka saki mace ka zo kana neman shawara je ka sake ta dai. Ba fa yin iyayen kuma yanzu ba fa da yaro za su kalli matar shi suna soyayya iya soyayya ce ta mallake shi sai ya sake ta in babu gaira babu dalili ba za ka yi saki ba. In babanka ya ce sayyidina Umar ya ce sai ka ce baba ai kai ba Umar bane ni kuma Abdullahi dan Umar bane. In babanka yana so ya baka irin wannan dokar ya zama Umar dan Khattab kai kuma Abdullahi dan Umar. Umar dan Khattab ba zai taɓa abu da san zuciya mu na me zai da san zuciya ake rai to shikenan. Shi yasa Allah madaukin sarki yace yuhibbunahum ka hubbillah. Shi san da ake wa Allah so ne da ke cike da tsoro, yana cike da kankantar da kai, yana cike da tawali'u, yana cike da biyayya. Sai Allah ya ce wallazina amanu, Allah ka sa muna ciki. Allah ya ce bayina da suke masu cikakken imani ashaddu hubban lillah. Allah ya ce su suna tsananin nuna soyayya da kauna ga Allah. Ta yaya? Abinda Allah ya ce su yi suna yi, abinda Allah ya ce su bari suna bari, ko da ransu yana so za su bari, ko da ransu yana so su yi Allah ya ce nace su bari za su bari, ko da ransu baya so nace su yi Allah ya ce za su yi. Allah ka ba mu iko. Azumin nan da wahala Allah ya ce mu yi muna yi, sallah asuba fita da wahala Allah ya ce mu fita muna fita, kaza da wahala Allah ya ce mu yi muna yi, kaza ran mu baya so Allah ya ce mu yi muna yi, kaza ba mu so Allah ya ce mu yi muna yi, kaza muna so Allah ya ce mu bari mun bari. Wallahi tallahi billahi kowa ne ya san sabon Allah akwai daɗi. Allah sabon Allah akwai daɗi. Ka ɗauki misali yanzu mutum ya zauna yana zura ƙarya ya samu attention ɗin mutane ai zai more. Amma mene manzo Allah yake cewa ɗayanku yakan yi ƙarya ya lazimci yin ƙarya ta zama jikinsa hatta yuktaba inda Allah kadhaba, har sai an rubuta shi a wajen Allah maƙaryaci. Wa inal kadhiba yahdi ila al-fujur. Manzo Allah ya ce kuma ƙarya tana kai mutum zuwa ga fajirci ne. Wa inal fujur yahdi ila an-nar. Fajirci ba inda zai kai mutum sai wuta. Concept annabi yana so ya gama ƙarya wuta take kai mutum. Zina ba daɗi? Ka tambayi masu yi. To insha Allah anan babu insha Allah. Amma ai akwai daɗi, masu yi suna jin daɗin yi ko? Amma ba sabon Allah bane, kai ka haƙura. Akwai wanda duk wani rukunai da wajibat da mustahabbat ne yi zina duk ya cika amma tsoron Allah zai hana shi. In kaga mutum kuma bai taɓa yin zina ba wallahi billahi tsarin Allah ne ba wayansa bane. Annabi Yusuf walaqad hammat bihi به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه. Allah madaukakin sarki yace Annabi Yusuf fa ya yunkura, ita ma ta yunkura. Allah yace saura kiris laula an ra'a burhana rabbi, ba dan ya ga wata hujja daga ubangijinsa ba. Allah yace kadhalika nasifa anhu su'a wal fasha innahu imadina al-mukhlasin. Al-muhsin ko mukhlasin ne. Allah yace hakan nan muke kawar da alfasha daga bayinmu masu tsantsance bauta gare mu. Kaga Allah ne ya tsare shi, kai ma da baka taba yi ba Allah ne ya tsare ka. Idan ka so yanzu a yau zaka tafi Shagari locus sai a Shagari ba a to yau misali ne yayi, in mutum ya so a yau ma zai je Shagari locus yayi, amma tsoron Allah ka yasa ka haƙura, ga sha'awar tana damun ka saboda ka san idan kai sa'a sabila ta farki mummuna ne. Sai Allah ya madaukin sarki yake cewa والذين آمنوا أشد حبا ولو يرى الذين ظلموا. Allah ya ce ina ma a ce zaka ga wadda suka zalunci kansu wajen Allah shirka inna zulmana illa shirka la zulmun azim idh yarawna al'azab. Allah ya ce lokacin da za su ga azabar jahannama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mai da aka tashi kiyama yadda tsiwon kiyama zai kasance, jahannama ce a tsakiyar farfajiya, sai a kawo 'yan adam mu zagaye jahannama, a kawo aljanu su zagaye mu dan sun fi mu karfi dama, a kawo mala'iku su zagaye aljanu. A nan ne Allah madaukin sarki zai ce duk wanda ya samu dama ya ma'sharal jinni wal insi in istata'tum an tanfuhu min aqtaris samawati wal ardi fanfuzu la hawla wala la quwwata illa billah. tanfuzuna illa bisultan. Anan ne Allah zai shele ci ya ma'asharal jinni wal insi. Allah zai ce ya ku taron aljanu da mutane, ka san mu ne masu mukallafai dama,
mu aka ce mu yi mu bari ga nan mala'iku a bayan mu su ba sa ciki da masu la ya'suna Allah ma amarahum ne Allah ya ce in istata'tum an tanfuzu min aqtaris samawati wal ardi fanfuzu Allah ya ce idan kun ga dama kuna da hanya ku gudu ta cikin tafarkin sammai da kasai Allah ya ce ku gudu ga hanya mai guduwa ya gudu ba sama bace ku gudu kasa ku gudu Allah ya ce la tanfuzuna illa bi sultan Allah ya ce ba wanda yake gudu sai ya samu hanya to ina hanya malaika ya banga ya tare ka zaka tura malaika gudu ne malaika daya wallahi idan ubangiji ya ce ya hambarar da duniya duka na rantsi da Allah ba ta yi sheshe numfashi ba kawai haka zai fa ba magana sai ya je an yi aiki babu kawai malaika an yazo mata haka wallahi shikenan sai dai ka ji ana rigigib wallahi an gama na rantsi da Allah minti daya an gama lokacin da Allah zai halakar da mutanen annabi lutu mala'ika jibril kadai Allah madaukin sarki wato sai dakarun mala'iku kawai suka je suka wa garin haka kamar wannan waye ce kawai suka mata haka suka wuce yaya sai Allah an riga an gama kawai da haka duniyan nan a wajen mala'ika wallahi bata wuce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mala'ika jibril yana fiffike 600 dauriya dan kankanin fiffiken da ya daga shi sama manzo Allah ya ce ya to kare sama da kasa har fiffiken ya tabo sama duk maganar da muke na tsawon sama fiffike shi da ya tabo sama annabi ya kalle shi ya ce ya jibril lalle kana da girma manzo Allah ya ce ya Muhammad a cikin mala'iku aini karami ne Israfil ya fi ni girma shi ma ko da sun fi shi girma wannan yanzu yana bukatun zai hambara duniya in ma jibril aka hada mu da shi zai hambara duniya kuma ganin sai ya jani shi ne in kaga dan adam yana abu kawai Allah ya kyale shi ne sai Allah ya ce iz tabarra allazi okay wa anna Allah shadidul azab Allah sarki kuma mai tsananin azaba ne in ya kama bawa shi yasa Allah yana da haƙuri bawa zai yi ta kafirci ta sabo Allah ya ce kar ya bai in kama shi kar ya kuskure zuwa hannuna in arne ne bai musulunta ba in mai lafi ne bai tuba ba Allah ya ce in na kama shi ina da tsananin azaba Allah ka sa ba ma ciki sai Allah ya ce iz tabarra allazina tubi'u min allazina taba'u Allah ya ce a lokacin ne a lahira za a samu a mabiya za su nesanta kansu su yi baram da wadda suka bi yanzu wadda aka bi su manyan jagororin arnan mala'udin su jagororin za su yi baram da wanda suka bi su mabiya din jagororin za su yi baram da mabiyansu wa ra'aul azaba Allah ya ce kuma suka ga azaba wa taqatta'at bihim al-asbab Allah ya ce kuma duk wata alaka da ke tsakanin su da ta biyayya ta zumunci ta kaza Allah ya ce duk za ta yanke yanzu an ga azaba ba maganan wani wane ai shine shugaba a fir'auna a hamana a karuna Allah ya ce su yan baya za su yi baram da jagororin ma Allah ya ce za su yi baram da su wa qala allazina taba'u law anna lana karra Allah ya ce wanda suka yi biyayyan a duniya za su ce wallahi yadda anan muka zo ka ce ba ku san mu ba ba mu ba ku da za a ƙara komawa duniya fa natabarra'u minkum kama tabarra'u minna mabiyan za su ce damu ma mun yi baram da kuma nesanta kanmu da ku kamar yadda kuka nesanta kanku da mu a nan kiyama sai Allah ya ce kazalika irin haka ne fa yurihimullahu a'malahum hasaratin alaihim Allah ya ce nake nuna musu ayyukansu wanda ya zanna abin nadama a gare su ya zan asara a gare su wa ma hum bi kharijin minan nar Allah ya ce kuma sun shiga wuta babu ranan fita fau sun shiga kenan al-Qurtubi a cikin Jami' al-Ahkamil Qur'an juz'i na 2 shafi na 184 ya kama ga Imam Suddi yake cewa lokacin da ubangiji zai wa irin ƴan wuta wannan gwalagwalan shine lokacin da Allah zai dago aljanna ma ƴan wuta su arnan kafin su shiga kafin a zo maganan tafiya wuta aljanna filin kiyama za a daga arne sai a ce shi wannan aljannar ka ce sai ya fara murna kamar irin yana gani abin kirki a duniya abba ai shi yasa na dinga kaza ai shi yasa nayi kaza ai shi yasa ai na rike da Allah uba Allah ruhi mai tsarki shi yasa na rike shi yasa kaza sai Allah ya ce to amma yanzu ba taka bace saboda baka bauta min ba sai a daga mumini a ce malai haya ga gidanka na wuta kai ba za a tsorata ka ba sai a ce amma ka bi Allah ga gidan aljannan okonko da ya bi Allah da aljannarsa da aljannarka za a hada a baka da wutarsa da wutarka za a hada a bashi exchange shi yasa Allah ya ce wa ra'aul azab lokacin za su ga azaba wa taqatta'at bihimul asbab Allah ya ce a lokacin ne fa za a fara dure da tsayi da tsinuwa
a fara zagi a fara tsinewa juna. Sannan me yasa anan Allah madaukakin sarki ya ce a amaluhum hasaratin, Allah sai jingina cewa kadhalika yurihimullahu a'malahum hasaratin alaihim, Allah sarki ya nuna musu ayyukansu kamar suna da aiki kenan ba, amma sai Allah ya ce zan musu asara. Wasu malamai suka ce Allah anan ya jingina aiki ne zuwa gare su saboda munin aikin. Ai ina kai abu mara kyau, asali mu abin da muka sani shine idan mutum ya abu mara kyau ba a yaba mara, ba ma su a kira abin shi wani shi wani din a bar da Allah a bar shi kar a yi magana. Kai da kaga ma ana cewa wani ka tuna mana lokacin da muka tafi ka da ba ka Allah ka bari wancan ai tilka ummatun qad khalat ni ada ne yanzu an girma an hankali ya zo baka so a tuna ba. Idan alkhairi ne fa so kake a tuna, to su dan Allah ya bakanta musu rai ne Allah ya dinga kiran ayyukan nasu. Kadhalika yurihimullahu a'maluhum hasaratin, Allah ya ce na nuna musu munanan ayyukan ne, ba su so a nuna musu, ba su san gani, ba su san ji. Allah ya ce amma na nuna musu dan in ƙara musu baƙin ciki da ƙona musu zuciya. Wasu malaman kuma suka ce a'a ba haka bane, Allah tunda ya kira abin da sunan aiki to aikin ne. Shi kafiri ba ka rasa shi da ɗan ababai ɗaya biyu kyawawa ai. Za ka samu wani arni ya zo cewa ya ga wani mai bara ya ɗan basha da bana yana sana kana gani tana yi ba. An ji ana neman blood donation, su zo su yi donating blood, an gane ai ajiye a irin blood bank, ai a ma suna yi ai. Irin wannan Allah zai tara kyawawan sai ya ce to ga ayyukanku da kun bi ni kuna da lada, amma ina da ka'ida wa man yabtaghi ghayral islami dinan. Allah ya ce dukkan wani wanda yake ikirarin wani addini ba musulunci ba falan yuqbala minhu, Allah ya ce duk abin da zai da sunan addini Allah ya ce wallahi bazan karba ba. Kun yi da nufi ku samu lada ba, Allah ya ce to kasantuwar ku arna ne wannan shine zan muku matsala ta yadda bazan karba aikin ba. Wa fil akhirati min al-khasirin, Allah ya ce a rahira yana cikin asararu dan ga aikin amma aikin bai masa rana ba. To me amfanin baɗi barai? Babu amfanin baɗi barai. Da haka aikin da bai maka rana ba ya zan ba aiki ba. Ash-Shanqidi a cikin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an juz'i na 1 shafi na 74 yace wannan ayar ta yi kama da faɗin Allah cikin surati Saba aya ta 32 zuwa 33. Qala alladhina istud'ifu lilladhina istakbaru anahnu sadadnakum 'anil huda ba'da idh ja'akum. Da ka juya to qala alladhina istakbaru. Qala alladhina istakbaru lilladhina istud'ifu أنحن صددناكم عن الهدى بعد إذ جاءكم بل كنتم مجرمين. وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا بل مكر الليل والنهار إذ تأمروننا أن نكفر بالله ونجعل له أندادا وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وجعلنا الأغلال في أعناق الذين كفروا هل يجزون إلا ما كانوا يعملون. Allah maɗauki sarki nan da ya ce idh tabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u, sai Shanqidi yake cewa daidai take da faɗin Allah cikin Saba inda Allah ya ce wa qala alladhina istakbaru alladhina stud'ifu, wanda suka yi girman kai kenan su manyan jagororin arnan, lilladhina stud'ifu a lahira za su ce wa raunana wadda suka bi su, raunana za su ce musu to ka ce mun zo lahira zaka shigar da ni aljanna, ka ce mun zo lahira ba matsala, ka ce mun zo lahira sai ce masa kai karami ana hannu sadadnakum anil huda bada idh ja'akum, ni na hana ka bin gaskiya lokacin da annabi ya zo da gaskiyan na ce karka je ka shiga ne. Ba Abubakar ya shiga ba, ba Umar ya shiga ba, ba Sayyidina Uthman ya shiga ba, ba Aliyu ya shiga ba, ba Bilal ya shiga ba, ko da mun musu azaba ba sun jure sun sha ba.
kai din me ya hana ka bal kuntum mujiza ce dama kuma yan iska ne za mu ce da mu je mu ba mu kadai bane da mu da kudin dama duk taron jack of all trades ne dukkan mu marasa kirki ne dama kai ma dan iska ne kar ka zo ka ce wani wai mujrimin kai ma mujrimi ne criminal ne wa qala ladina stud'ifu su wadda aka wana za su ce lil ladina stakbaru za su ga manyan bal makrul layli wan nahar kun manta ne makircin dare da rana fa kuke mana da daddare ku kira mu meeting ai qur'ani ma kai gane cikin suratul baqara ai da mu kira su meeting da daddare a kira su meeting da rana a kira su meeting wai kar su zame su ba annabi idza ta'amuruna an nakfura billah kuna ta umartan mu cewa mu kafirci wa Allah wa najalahu andada mu sanya wa Allah kishiyoyi wa asarru nadamata lamma ra'ul azab Allah ya ce a lokacin ne nadama za ta bayyana a fuskokin su da manyan da ƙananan nadama za ta bayyana a fuskokin su lamma ra'ul azab Allah ya ce lokacin da suka ga azaba ta zo gadan ba makawayi sun kone ba nan ne matsalan ba Allah ya ce waj'alul aghlala fi anaqil ladina kafaru Allah ya ce za mu sanya kukumai a wuyan wanda suka kafirci malamai suka ce marin lahira mari ne da ke da components guda uku farko idan aka kawo marin za a zo a daura shi a wuyanka ne karfan da zai shaƙe ma wuya din shi wannan karfan garwashin wutar jahannama ne la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim hasbunallahu wa ni'mal wakeel Allah ka sa ba dan mutanen Allah ka tsare mana imanin mu Allah ka haramta wa wuta cin naman mu idan aka daure wuyanka kuma fa ba irin barin duniya wai da za a dinga barin wuyanka yana juyawa bane karfan ta gaba da bayan shi da gefe da gefe kowanne su ya kusa haduwa da juna wuyanka yana ciki sannan kacan wuta za ta sako haka da Mustafa Murai faɗa cikin nisa ahlin nar kacan wuta za ta sako yace za ta rike ma hannu haka za ta rike ma hannu haka yace duk kacan fa kacar wuta ce ba karfe bane garwashin wuta ne aka yi kacar da shi kacar za ta ƙara wucewa ta hada da kafafuwanka nan ma hannun sai ta kusa hada shi nan ma hannun sai ta kusa hada shi kafar sai ta kusa hadawa haka za a ce to daga nan kuma za a ce ku tafi wuta a lokacin da za a sa wa mutum wannan kadai jinin jikin shi da kwakwalwarsa sun fara tafasa sun riga sun tafarfasa ko ba sa shi a wuta ba aka bar shi anan ya shiga bala'i shi yasa Allah ya ce za mu sanya musu kokumai ba fashi sai yasa Allah ya ce amma kada kana ganin kamar azaba ta yi yawa kai mai sauraro Allah ya ce hal yujzauna illa ma kanu ya'malun Allah ya ce ba mu saka wa kowa da abin da muka masa ba sai abin da ya aikata aljaza'u min jinsil amal wa jaza'u sayyi'atun mithluha Allah ya ce yadda suka yi mummuna a duniya Allah ya ce mu ma gashi muna musu mummuna a lahira ba bashi Ibn Kathir a cikin tafsirinsa mujallad na farko shafi na 29 yace nan da Allah yace tabarra minhum kama tabarra'u minna yace mala'iku ma za su yi baram don suka waita mala'iku a lahira kasa kuma su bautan mala'iku ai yawwa Allah yace su ma za su yi baram su ce ya Allah wa'annan wanda suka ce sun bauta mana Allah ba mu sani ba wallahi babu mu babu su still suratul saba aya ta 40 zuwa 42 wa yawma yahshuruhum jami'an ثم يقول للملائكة أهؤلاء إياكم كانوا يعبدون قالوا سبحانك أنت ولينا من دونهم بل كانوا يعبدون الجن أكثرهم بهم مؤمنون فاليوم لا يملك بعضكم لبعض نفعا ولا ضرا فاليوم لا يملك بعضكم لبعض نفعا ولا ضرا ونقول الذين ظلموا ذوقوا بعضكم نفعا ولا ضرا ونقول الذين ظلموا ونقول للذين ذوقوا ما كنتم تعملون كأين دي تابع أغرم وانا وحلا الله مدوكين سركي يتي ويوم يحشرهم جميعا الله يتي أران الله رازام تتروس غبا ديا كاسن دو الله يكي تتروس نن إيه baka sani ba habba
capital assembly kowa yana nan, za a ɗauki attendance ba wanda is absent, ba absentism, kowa yana nan, da mutane da aljanu da mala'iku. Allah ya ce duk ga muna tsaye, thumma yaqulu mala'ikati, sai Allah ya ce wa mala'iku a ha'ula iyyakum kanu ya'budun, sai Allah ya ce wayannan ku suke bauta a duniya ko? Mala'iku za su ce qalu subhanaka, za su ce tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, anta waliyuna min dunihim, Allah kai ne majibincin lamarin mu ba su ba, bal kanu ya'buduna al-jin, Allah wallahi aljinu suke bauta ba mu bane. Ina ma mutum ya san wani mala'ika? Ai yawma yaruna mala'ikata la bushra yawma dhil mujwa yakuna hijran hajura. Duk ran da mutum ya ce maka ya ga mala'ika to ba zai bada labari ba. In kaga ka ga mala'ika to ba wanda ma ya san mala'ika, amma kowa zai ganshi su daya. In ka ganshi ba maganan ka bada labari wai dan yan baya su kula. A'a. Ba ka ganshi ba? A tare ka bada labarin a can. Allah ce babu bishara, kowa zai ganshi fa, amma babu wanda ya bada labari. Allah ya ce bal kanu ya'budul jin, Allah ya ce aljinu suke bautawa, mala'iku za su ce Allah aljinu suke bautawa, su kai suke bautawa, aktharuhum bihim mu'minun, Allah ya ce mafi yawan su da aljinu suka yi imani. Fal yawma, Allah ya ce a wannan yinin ne la yamliku ba'dukum li ba'din naf'an wala darra, Allah ya ce sashin ku wallahi ba zai yi amfanar da juna komai ba, haka ba zai yi cutar da juna komai ba. Wa naqulu alladhina zalamu, Allah ya ce a rane zamu ce wa arna da suka kafirci zuqu azaban nar, Allah ya ce zamu ce ku dandana azabar wuta jahannama allati kuntum biha tukadhibun, wadda ku kasance kuna karyatawa. Akwai arni da aka yi a zamanin annabi da ya karanta ayoyin wuta sai zo gaban annabi sallallahu alaihi wasallam ya kunna wuta tana ci bal bal bal, ya saka hannun shi yana zufa, yana majina, yana kuka, yana hawaye, hannun har ya kone sai ya murmushe dangulmin, sai ya ce ya Muhammadu wannan ce wutar mun shirya matato, mun shirya ya Muhammadu, mun shirya ya, hannun fa ya cinye kuma ihu yake kuma kuka yake kuma yana cewa ya shirya. Wannan kaso ɗaya ce cikin 70 ɗin wutar lahira, ɗaya ce bisa 70 ɗin wutar lahira ta ƙona masa hannu cikin sakan sai yana cewa wai ya shirya. Kaga da ya kamata ne ya shirya sai ya cije ai, ya cije kawai, ya cije, ya ƙin kuka, ya ƙin zufa, ya ƙin majina, ya basar hannun ya gama cinyewa, shi ma in yana so ya ci kai ba sai na hannun shi ba zai ce ya marga shi ba abin da wutar ta mana, kaga sai mu gane ba abin da za ta masa. To amma ya ƙone ya yi komai, shi sa Allah yake cewa wutar da kuke ƙaryatawa za ku zo ku hadda ita. Allah zai ce shin wannan ma'anan ma ƙarya ce? Wannan din ma ƙarya ce? Za su ce Allah wallahi ba ƙarya ba ce. Shi yasa Allah ya tabbatar mana cewa babu wanda ya fi ɓacewa, babu wanda ya fi ɓata sama da wanda zai bauta wani kuma bayan Al-Ahqaf aya ta 5. Wa man adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah وهم عن دعائهم غافلون. وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين. الله يتي ومن أضل ويوانيني ما يفسنن بتاني ممن يدعو من دون الله سمد ودي يكي بوتا ونبا الله با. الله يباك تي يباك شا يباك لافيا كما كذو كان بوتا وني أبو man la yastajibu lahu ila yawmil qiyama, Allah ya ce wanda zaka ta roƙon shi har da ganin zuwa kiyama, Allah ya ce ba zai yi ansa maka ba fa. Wa hum an du'aihim ghafilun, Allah ya ce su wa'annan gumakan da wadda kuke cewa Allah kuna kiransu, Allah ya ce su basu ma san kuna yi ba ma. Allah ya ce wadahu shiran nasu, a lokacin da zamu tara mutane a farfajiya guda, kamlum a'da'an, Allah ya ce wadda aka bautawan za su zama makiya ga wadda suka bauta musu, wa kanu bi ibadatin kafin, Allah ya ce bautar da aka musu za su butulce su kafirce su ce ba su sani ba. Ranan ne abin zai tada hankali. Shi yasa a cikin suratul Maryam aya ta 81 zuwa 82 Allah ya ce wattakhadhu min dunillahi alihatan liyakunu lahum izza. dunillahi alihatan liyakunu lahum izza. Kalla sayakfuruna bi'ibadatihim wa yakununa alaihim didda. Allah ya ce wattakhadhu min dunillahi aliha. Ganin dai kuna ganin arna sun riki wasu ababen bauta koma bayan Allah, ba Allah suke wata, Allah ce liyakunu lahum izza, wai dan su taimake su a lahira. Dan Allah maganin Trinity ba ta zo ba,
ai cewa suke ai ba mun ce shi is the savior, right? Savior ne, ai mai ceto ne, ai mai Allah ya ce dama maganar kenan kullum liyakun lahum izza dan su zama masu taimakon su a lahira. Allah ya ce kalla la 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 a sayakfuruna bi ibadatihim a ranar lahira. Allah ya ce za su kafirce wa bautar da kuka musu, wa yakuna alaihim didda. Allah ya ce wa'annan wanda kuka bauta su zan abokanan gaban ku. Ba abin da wani zai iya maka fa in dai baka bauta Allah ba. hakan ne ma cikin suratul ankabut aya ta 25 wa qala inna mattakhadtum min dunillahi awthana mawaddata bainakum fil hayatid dunya thumma yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'din wa yal'anu ba'dukum ba'dan wa ma'wakumun nar wa ma lakum min nasirin. Allah ya ce wa qala inna mattakhadtum min dunillahi awthanan mawaddata bainakum. Za a ce musu kun riƙi ababen bauta ne kuma bayan Allah dan ƙauna da ke tsakaninku da su. Yanzu wanda suka fi Fir'auna ƙabilan Kibdawa wallahi sun san Annabi Musa ne akan gaskiya, amma abin da yasa suka ƙi barin Fir'auna shine mawaddata bainahum, saboda wannan ƙaunar da ƴan uwantakan da dangantakar da ke tsakanin to yaya zamu yayi wa namu baya idan muka bi Annabi Musa ai mun bi dan banu Isra'ila gwanda mu je lahira ayi kundin badan namu ne namu. Wallahi sun sani. Allah ya ce to kun kiyaye wannan ba fil hayatid dunya, rayuwar duniya. Allah ya ce wa yawmal qiyamati, a ranar kiyama yakfuru ba'dukum ba'da. Allah ya ce sashin ku zai kafirce wa sashi, wa yal'anu ba'dukum ba'da, sashin ku zai tsine wa sashi. Manyan sai Allah ya tsine muku, ƙananan sai kuma Allah ya tsine muku, ai tofin tsine wa ma'awakumun nar. Allah ya ce duk wannan tsine a kiyama ba zai muku amfani ba, dukan ku ta za ku tafi fa. Wa malakum min nasirin. Allah ya ce ba ku da wanda zai taimaka muku. Duk wanda ya yana bautan Allah ka riƙe kawai ga wani shar'i da zan baka, whether directly or indirectly shi dan yake bautawa. Da wanda ya bautawa Annabi Isa, da wanda ya bauta Uzairu, da wanda ya bauta wa Lata, da wanda ya bauta Uzza, da mai addinin Buda, da mai bautan shanu, da mai bautan sama, da mai bautan rana, da mai bautan wuta, dukkan su indirectly shedan suka bautawa. Dan waye sa su yi wannan bautan? Shedan ba? Ranar kiyama za a yi open letter cikin surati Ibrahim aya ta 22. Qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqq إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الكافرين لهم عذاب أليم. Allah ya ce a ranar ne shi dan zai capital assembly a cikin wuta, zai tara 'yan wuta duka. Lahum azabun alim. 'Yan wuta duka zai tara su, a nan ne zai yi addressing ɗinsu, capital assembly na farko da za a yi a wuta. Wa qala shaytan babba zai ce, shaytan babba zai ce lamma qudiyal amr, lokacin Allah ya gama hukunta al'amari 'yan wuta sai shiga wuta, 'yan aljanna muna aljanna lokacin ba mu ma san me yake faruwa ba. Sai dai amma ka san a aljannan akwai wani kaman talabijin, suratul safat ta gaya mana ai yau akwai wani kaman talabijin, duk zamu na kallon me ake yi, muna nan muna kallowa. Inna Allaha wa'adakum wa'adal haqq, zai ce Allah fa ya muku alƙawari na gaskiya, wa wa'adtukum fa akhlatukum, ni kuma na muku alƙawari sai na saba muku. Na muku alƙawari tabbas akan an zo lahira za a yi kaza za a yi kaza, tabbas. To amma gaskiya kun ga abin ya zo ya juya, na saba muku, an zo an wuce filin kiyama ban cika alƙawari ba. To wa ma kana li alaikum min sultan,
ni yanzu kun sani cewa ba ni da wani ƙarfi da na nuna muku dama ba haka ba ne? Mazinaci idan zai yi zina malam Muhammad shi dan ya taba zuwa ya kama hannun mutum ya ce ka je kai dole shi yasa ya ce ba fanna mu ƙarfi ba wa ma ya sanni wa ya taba gani na ba wanda na sawa ƙarfi ba wanda na kama ma ana bi musrikikum wa ma antum bi musrikhi illa an da'awtukum fastajabtum li abin da ya faru shine na muku kururuwa ne na kira ku ne na sa muku waswasi ne kawai kuka amsa dama kuma ƴan iska ne mana shi ne ya kama hannun mutum ne yanzu duk wanda kaga yana zina shi ne ya kama hannunsa ne wanda yake ƙarya shi ne ya kama sa ne wanda yake caci shi ne ya kama hannunsa ne shi ne ba wanda shi ne ya kama hannunsa fa kawai kira yayi kuma kiran ma baka ji ba kawai ya raya ma ne a zuciya kawai sai ka ansa daka fala talumuni kada wani ku a ciki ya kuskura ya zarge ni a uzubillahi Allah mun gode ma da kai musulmai to yanzu idan mutum ya gama wannan kafircin ya je shi yana masa wannan karka kuskura ka zargi ni a cikin wuta fa bakin cikin malamai suka ce anan bakin cikin da in wuta za su fuskanta ya hutan bala'i to jagora babba ya ce karka zarge shi walumu anfusakum yace ku zargi gaunan ku ne ba mutanen kirki ba ma ana bi musrikikum ni bazan yi taimakon ku da komai ba a yau wa ma antum bi musrikiya kuma ba za ku yi taimako na da komai ba inni kafartu ma ashraktumuni min qabl ni nayi baram na kafirci wa duk abin da kuka yi tarayyanta da shi a gidan duniya min qabl kafin mu zo nan ba duniya kai kesin ba sai ya ce musu to inna zalimina ku dama azzalimai ne kuma lalle su azzalimai lahum azabun alim kuna da azaba mai raɗi da haka inna kullun fiha mu zauna mu ga su kawai dan wuta zai tsine wa shedan zai ce oho ka dade baka tsine ba Allah ya tsine ma ya ce ayya ya zama maimaitawa kai ai dama Allah ya riga ya tsine min ai tun a halittar annabi Adam Allah ya tsine min yanzu taka kuma me za ta min a zauna a gasu dai inna zalimin lahum azabun alim a gasu Allah madaukin sarki ce a kiyama za mu yi fare za mu buɗe abin da suke boyewa cikin sura An'am aya ta 28 bal badalahum ma kanu yafuna min qabl ما كانوا يخفون من قبل ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون idan ba ku manta ba da Allah ya ce idh tabarra'a alladhina tubi'u min alladhina tabaw wa taqatta'a bihim al-asbab wa qala alladhina tabaw la anna la karra fanatabarra'a minkum kama tabarra'u minna haka Allah ya ce ai idan aka ji lahira manyan suka yi barambaram da ƙananan za su ce wallahi da za a koma duniya mu ma sai mun rama sai mun yi barambaram da ku a duniya don mu rama abin da kuka mana anan Allah ya ce ƙarya suke yi in an zo duniyan ma Allah ya ce za su koma shigar iskancin ne Allah ya ce bal badalahum kawai abin da suka ɓoye ne ya bayyana a gare su abin da suke ɓoyewa a gabanin su zo nan a duniya ne ya bayyana gare su Allah ya ce walau ruddu inda za mu dawo da su duniyan mu ce to shikenan ku dawo ku rama abin da manyan suka muku Allah ce la'adu limanu anhu wallahi da sun maimaita abin da muka hana su wa innahum lakazim Allah ya ce makareta ne da ku an je yayin kaga ana zage ana tsinuwa Allah ya ce in za mu dawo da su za su ce alright mun gane lahiran ma bari mu ci gaba da gashi dan an je ma za a ƙara dawowa Furqan aya ta 23 wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura Allah ya ce arna duk aikin da za su yi in dai babu imani Allah ya ce za mu gabato da aikin kuma muka gabato zuwa ga duk ababen da suka aikata a gidan duniya Allah ya ce faj'alnahu haba'an Allah ya ce sai mai da shi zan kura mansura abin daidaitawa ko da arni ya yi abin kirki a duniya wallahi ya hura usirri ba abin da ya faɗa yanzu idan mutum ya fit me ya ce duk abin da Allah ya ce babu lada Allah ya ce ko me ga arni ya yi ai yanzu misali yanzu duk interventions da kake gani arna na yi ba suna ba da kuɗi ba na interventions ba ayya humanitarian interventions Allah ya ce duk a banza ne babu lada amma yanzu kai musulmi in zaka ba humanitarian intervention zai yi wanne ya zama sanadiyar samun aljannar ka shi aikin da arne yake yi dukkansa
duk yadda ya kashe kuɗi, duk yadda aiki yake da kyau, duk yadda ya ɓoye kar a sani, duk yadda ya kashe kuɗi da yawa, Allah ya ce yadda ka san toka haka yake. Kaga yi toka ai ba ta da nauyi ai, kana ɗaga ta kuma iska za ta kaɗe ta. Allah ya ce alayar haka za mu yi wa aikin cikin surati Ibrahim ayat 18 mathal ladina kafaru bi a'malihim karamadin ishtaddat bihi ar-rih أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء ذلك هو الضلال البعيد. yan uwa mu gode wa Allah da Allah mu ce alhamdulillah. Allah da kai musulmai mun alhamdulillahi alladhi hadana li haza. Kaga abin da Allah zai wa kyawawan ayyukan arnafa. Allah ya ce mathalul ladina kafaru bi rabbihim, misalin wadda suka kafirce wa Allah, a amaluhum karamadin, Allah ya ce aikin da suke kyawawa, Allah ya ce kaman toka ne, ishtaddat bihi rihu fi yawmin asib, Allah ya ce iska mai karfi ta watsa aikin a ranan da ake iska da guguwa. Idan yanzu akwai toka a nan aka zo ana guguwa da karfi, in guguwan nan ta yi kwarkwar a inda tokan nan take, za ta bar wani abu na toka? Allah ya ce to aikin kafirai a lahira haka yake. La yaqdiruna mimma kasabu ala shay. Allah ya ce ba su da ikon wani abu na komai cikin ayyukan alkhairi da suke a duniya, ba su da ikon ko daya, babu ga aikin. Allah ya ce amma za mu kawo shi mu ce iska kwashe shi, Allah ya ce sai mu kwashe. Allah ya ce da kuna musulmai ku yi intervention din nan, da kuna musulmai kuka yi kaza, wallahi akwai wani arni da na san shi, wani anan zai yi sun san shi, yana da gidajen mai. Ni kaina mun taɓa yin magana ni da shi, ya ce min adadin masallatan da ya gina bai san shi ba. Ka gane shi kai? Adadin masallatai da ya gina, kar wani ya kira suna, adadin masallatan da ya gina shi ma bai sani ba, ko bai taɓa gina coci a rayuwarsa ba. Idan zai taimake ka, zai ma taimakon da tabbas ka san an taimake ka. Idan ka zo kofar gidansa, duk garin da ya je a Najeriya, in dai an ji ya zo garin ya sauka a gidan mansa, to mutanen da zaka gani zaka dauka kamar biki ake yi. Wanda ya musu aure yake ciyar da su, yake musu suna, Allah ne san adadin sa. Kuma yan gindin sa 99% din su musulmai ne. Kai ma ya kamata a ce ka san shi. A kai shiru ba a kiran suna. Amin ya rabbal alamin. Za ka dinga tausaya mishi yana kashe irin wannan kuɗin, yana kashe irin wannan kuɗin kuma babu lada, yana kashe irin wannan kuɗin kuma Allah maɗauki sai ce karamadin. Shi yasa Allah ya ce zalika huwa dalalul ba'id, wannan shine bata mai nisa. Mutum ne aikin da ya kamata ya kai shi aljanna, amma kuma aikin ba zai kai shi ko ina ba. Wani wajen Allah ya ce aikinsu kaman kawalwalniya ne. Mun san kawalwalniya, in kana tafiya daga nesa a ran da ake rana akan tsaudari ko titi, zaka na hango wata wani ruwa akan kwalta ayi, sai an zo wajen kaga babu. Allah ya ce haka aikin arna yake. Nur aya 39. Wallazina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'atin yahsabuhu adh-dham'anu ma'a حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفاه حسابا والله سريع الحساب. الله يقول والذين كفروا سوى النن أرناكم أعمالهم كسراب. الله يقول أيكم على خير سكي كمان كوالولياني بقيعة أتشون ونفقوا cikin wani rami. Yanzu da kana hango ka walwalniya a cikin wani rami, zaka tsammani ruwa ne ai, kogi ne ai. Ya hasabuhu zam'anu ma, Allah ya ce mai tsananin kishi zai yi tsammanin ya samu ruwa. Hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'a. Allah ya ce sai ya zo wajen fakon ramin sai ga babu komai. Shi arnan fa in ya je lahira yana hango ayyukansa kyawawa, abba I gave intervention, ai na yi kaza, ai humanitarian, ai mun ba da kuɗi a asibiti, ai mun yi kaza. Allah ce za mu dinga cewa wancan aikin nashi ne, yana tahowa kusa da aikin, za a mai kaman hoton aikin, ladan aikin. Allah ya ce har sai ya zo wajen fa wajadallaha inda Allah sai ya ce to mun yi charab da kai. Fa fahu hisaba. Allah ya ce tsaya check and balance. Kyawawan ayyukanka kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza. Ka san me yasa ban karɓa ba? A'a kai are ne. Allah ya ce dukkan aikin nan ya zama zero, condemn.
wallahu sari'ul hisab. Allah ya ce kuma kada kai tsammani abin zai bata lokaci, da wuri za a gama. Idan ka je lahira daga annabi Adam har mutumin ƙarshe, Allah zai yi hisabi ya gama ƙasa da awa ɗayan duniya. A wani ruwaya manzo Allah ya ce kamun ka ce daga fitowar rana zuwa rana ta take a tsakiya zuwa 12 kamun ka ce 6 hours, wallahi an gama. Ran juma'a nan da za a busa kaho ba, below 6 hours kowa ya san masaukinsa. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. An gama, ba maganan wani a kosa a waje, a lokaci ya ja, a an yi yawa. Allah ne fa zai yi hisabin, kuma hisabin da Allah zai yi shine za a auna ka kai akan sikeli, a auna ayyukanka akan sikeli, a auna ladanka akan sikeli, a ce ka zo ka tsallake siradi. Duk wannan protocols ɗin lahiran duk za a yi. Allah ya ce amma below awa ɗayan duniya ko below 6 hours Allah ya ce za mu yi mu gama, don saboda ba a so mutane su sha wahala. Wannan ana maganan bayan an yi shekara 40 a tsaye, ba tsugunno, ba zama, ba kwanciya, ba bacci, ba abinci. Ya hayyu ya kayyum bi rahmatika nastaghith. Dan adam zai yi shekara 40 a tsaye, ba ci wallahi, ba sha, ba bacci, ba kishin gida, ba inda za ka tsaya bai wuce tafin kafar ka ɗaya ba, dabo saboda yawa da matsuwa. Haka za ka yi shekara 40 a tsaye, sannan fa Allah ya zo ya ce za a fara hisabi. Amma akwai mutum 7 da ba sa ciki. Ya Allah ka sa muna cikin 7 din nan. Manzo Allah ya ce sab'atun yuzilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla illa zilluhu. Mutum 7 Allah ka ce ba sa cikin wannan masifar. Allah ka tausaya mana ka sa muna ciki. Allah ka tausaya mana, Allah ka sa muna ciki. Allah ka tausaya mana ka sa muna ciki ya Allah. Allah ka ji tausayin mu ka sa muna ciki ya rabbal alamin. Mu masu laifi ne ya Allah, mu masu laifi ne mun sani Allah, amma ka tausaya mana albarkacin wannan Ramadan. Allah mun yi tawassuli wannan karatu da muke na ayoyinka ya Allah, ka tausaya mana Allah, ka sa ba ma cikin wadda za su yi wannan tsayuwar. Allah ka sa muna cikin wadda za ka je sa inuwarka ya rabbal alamin. Allah ka sa muna cikin wadda ba za su yi gudun nan ba ya rabbal alamin. Allah ka sa muna cikin bayinka da ba za su sha wahalan kiyama ba ya rabbal alamin. Allah ka sa daga kabarin mu kawai sai inuwa, daga inuwa sai aljanna ya rabbal alamin. Allah ka sa ba dan wuta anan ya rabbal alamin. Allah ka sa ba wanda zai ganta ballantana ya shige ta ya rabbal alamin. Akwai bayinka da suka ce mu taya su da addu'a, Allah ka san su ya Allah ka biya musu bukatunsu da alkhairi. Akwai dan uwa da muke tare da shi kullum a wajen karatu yana cikin damuwa, Allah ka san shi, Allah ka yaye masa damuwarsa. Kai ka jarrabe shi ya Allah ka masa agajin gaggawa. Damuwa da yake ciki ubangiji ka cire shi a ciki. Mu yi tawassulin tafsiri da muka da azumin da ke bakin mu ya Allah, akwai bakuna masu tsarki anan. Allah ka tausaya mishi, Allah ka mishi agaji, ka mishi mafita cikin sauki. Allah ka azurta shi ta inda baya tsammani. Allah ka masa arzikin da bayan shi talauci ba zai biyo baya ba ya rabbal alamin. Allah ka azurta mu gaba ɗaya, ka raba mu da talauci ya rabbal alamin. Damoyin mu Allah ka sani ya Allah ka yaye mana. Kai ka jarrabe mu Allah, ba wanda zai yaye mana sai ka ya Allah ka yaye mana. Allah kunci da muke ciki ya ubangiji ka ka mana mafita. Allah duk abin da ya zama mana matsala a rayuwar mu ya Allah ka magance mana shi. Allah babu abin da yafi karfin ka ya Allah, babu abin da yafi karfin ka Allah, kun fa yakun ne magana da ka ya ubangiji ka ka mana agaji, ka ka mana dauki. Allah ka azurta kowa da halal, Allah ka raba kowa da talauci. Allah ka yi wa yaran mu albarka, ka ba mu zuriya mai albarka wadda ba su da aure ya ubangiji ka aure su ga mazajin kirki. Mata ka ba su mazajen kirki, maza ka ba su matan kirki. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.